kawai abinci ne. Wannan akwai abinci. Ga zuwa mu abinci mana. Na nawa? Na 200 yake wani. Na 200. Ba mu sha abinci na 200. Okay. Ke bari in sa maka. Ina leda. Ga leda nan waje ta. Hajiya mutanen gabas. Inda ku ba yin wahaji a kasar nan. Haka ya ta ai. Wa maganin ku kan mu. A ya ta ba to hajiya. Kai. Wannan ya naga zaka wuce ni. Har da ban abinci ya. Ba zan ba ki abinci ki. Ya hakuri zan ba ki. Kana siyan abinci ba ka da mu ba ki kudin. Sai dai ka saka ku kan hanya ka wuce. Ya hakuri zan ba ki mana hajiya. Sai dai ka saka haka ne zuwa sai in samu shekarun jima ya ci ya ce in samu shekarun. Ba hajiya ki akwai matsala. Kai dan haka nake yi da zaka zo ka tadar da gurin nan. Zan da yawo ki kawai. Zan da yawo ki. Je ka ba zan ba ka ba ku ba. Har gidan sai yara su dinga zuwa kawai su fita ne kowa ya zo ya sa abinci. Haka da mun kuke min da mun idan bana nan. Sai da kowa ne zai sa abinci ya kama hanya ya wuce. Sai na je kasuwa na je na bada kudi sannan ake zuba min hatta nama idan zan siya shinkafa wake ko mai doya idan zan siya sai na bada kudi sannan ake bani sai ku dinga ka samu abinci a gari. Kana ji? Duk wanda ya shigo wannan layin na jin kawo a tare shi saboda da ido na gani kana ji da ido na gani wani din da aka karba wajen wani eh oga ya mana wanda ya wuce nan zan mako ba shi kana ji ba wai ido na gani duk wanda ya biyo layin nan ba sani ba sabo ba komai kana ji ai ka mu mu komai kai wani aka ne wai sa ba ka ake rike wuka ga Allah ka wuta ka ga ga yanda ake rike wuka nan za ka rike kana wani tara ta za ka yi eh wai kai ina ka samu wannan ne Allah oga abokan aiki ne kawai ga sun na ganzu ne ce zo mu ya shi ba kai wai me haka ne kai bacci kake ne duk wannan wai ana wannan bacci yake ga wannan kawa fa bishi Oga na san ba dai ba ga ne ba kai oga na san ba dai ba ga ne ba Allah ka je wajen ya ci zuwa huga sai na zo sai ka zo na ogan ne wai kai oga ya zo ka ce wai wannan dai oga wallahi daga kai oga yani ogan wai ni ne oga ya haka yi ne abin ajiyun ka kawai zaka kawo tashe kuke yi ne ko kuwa a karin mun ma ka ba da yan tashe ne ya dai ka kawo abin da ke ajiyun ka kai za ka ba mu za ka aikuwa za ka ba ni bane ni za an sa da kai kanka da kanka zaka zo to da kai to bismillah mun shigo magani da abin da abin ajiyun da ne kake so eh Ramin shege, ko daki ma babu.